kafin na tsunduma cikin abin da ke bani al'ajab mutane. Muna da hikima mu ƙara azama, mu bar aran gama kan gini mu fara zane. In za mu kirkira mu nuna fikira, mu daina kwaikwayon nasu ko rashin sani ne. Suna su sun rike kullum kula suke, kowa da nashi ne zai iya alfahar mutane. Muna da hankula mu bar aran kala, domin hakan yana mai da martabar mu zaune. Kun furta zantuka mu tsarkake baka, domin kula da harshen ka kare dan